zamo ga yadda ta zamo tarbiya in ba ta same ta in ba a same ta sosai yanda ya kamata ba tana bada akasi eh tunda aka yi musulunci har zuwa yau musulmai in abu ya tashi cikawa ake aje ɗakin Allah a roke shi wannan masifa da ta zo sai aka kori kowa masallaci aka ce a rufe masallaci to wannan masifar da aka yi yafi wannan korona da ake gudu wannan masifar tafi korona da gudu ma'ana Allah madaukakin sarki ce wazanantum zannas sau'i wa kuntum qauman bura yana cikin zannas sau'i ka fahimci cewa in naje ɗakin Allah Allah zai sa korona ta kama ni amma na gudu na je gidana Allah ba zai sa ta kama ni ba to akwai muna nazarto saboda haka akwai muna nazarto saboda haka ma'ana an rufe ko duk masallatai jiya juma'a akwai inda ba yi sallar juma'a ba duk garin ba inda aka yi sallar juma'a kowa an hana shi sallar juma'a an hana sallar jam'i akwai inda aka ce a haluwa ma a daura aure duk wani taro kar a yi sa'an nan kuma mun karanta ma asaba min musibatin fil ardi wa la fis sama'i illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika 'ala allahi yasir likay la ta'asaw 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima ataakum ba haka Allah yace ba ma asaba min musibatin illa bi iznillah Allah yana sane da wannan babu wata kor babu wani virus da zai je ya samu wannan ya kashe shi fa ba da sanin Allah ba Allah ba ya ɗebi virus ne ya jefo kan mai uwa da wabi ba fa kowane virus in akwai wanda zai kashe akwai wanda zai kashe wanda ba zai kashe inda ake mutuwan ba akwai wasu suna nan ba su mutu ba me yasa lokacin ba da su ake ba su ake ba wanda Allah ya kaddara lokacin shi ya kai wallahi zai mutu lokacin da Allah ya kaddara ma musulmai shahada ba cikin Ka'aba suka je suka tattake kansu suka mutu ba Allah ya ba su shahada ba wani virus ne ya shiga musu ha Allah madaukakin sarki duk abin da ya ga dama zai ba abin ba wanda zai hana shi to amma yaya mas'ala yaya aka yi al'amari ya zamo haka lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace in abu yazo yayi tsanani sai ce arihna biha ya bilal ina mana arihna biha ya bilal ka hutace mu da sallah to yanzu sai su ka akasa arihna minha ya bilal ka hutace karamai to wannan masibar da ke cikin wannan wallahi ya fi korona fa ma'ana duk gari a ce ba yi sallar juma'a ba me ake jira daga Allah banda masifa to Allah ya kare Allah ya kiyaye Allah ya kare da a ce ana jin tsoron Allah da gaske wannan korona ce ta zo ta yi mi virus ce zai yi mi ba abin da virus zai yi sai in Allah ya ga dama dalili inda ake mutuwan waɗansu suna cikin wajen akwai virus suke jinya me yasa su ba su mutu ba me yasa virus ba ta kama su ba ba a kawo musu nasu ba ba sunansu a kai kowane virus yana ɗauke da sunan wanda aka ce zai kashe ko ya sa ya yi rashin lafiya ko kuwa ya ya wuce ma in ba sai ya wuce ba abin da zai maka amma wanda yake nashi ne dole ya kama shi dole ya mutu mutuwa ce dole ya yi rashin lafiya ne a almashi ya zo ya jinya amma ina imanin mutane ya tafi ne kowa hankalin shi ya tashi suna yi sarrafa duniya yadda suke so suna gwadawa su gani waɗannan mutanen da gaske suke ko in muka tashi canza su zamu iya canza su gwadawa suke yi su gani in ba haka su da suka kera makaman nukiliya duk makamai da suke kuma korona yazo kuna gudu kuna jin tsoro ko a harbe ku kawo makaman nukiliya to nukiliya don ku kashe dan adam ne ba don ku kashe korona ba ke da ruwa kashe virus ba ke to wannan duk matsaloli ne sai an tarbiyyantar da mutane imani yayi karfi in aka je ɗakin Allah aka roke shi sai ya hana komai faruwa amma lokacin da muke tsananin bukatar Allah aka fitar da aka ce a rufe duk masallatai a ce an waye gari guda ba a sallar juma'a ba wace masifa suke jira wa ƴannan al'umma akwai masifa sama da wannan ita ce korona ai Allah ya kiyaye Allah ya kare kafaratu annoba ai shahada ce ba haka yake ba to me yasa ake gudun shahada me yasa ake gudun kafara rayuwa ce yanda imani ya yi rauni yadda rayuwar ta zo kenan tana da wahala yanzu malamai manyan malamai
a can kasan Makka da Madina da duk sun kare saura waɗanda suke ƴan bana. Su kuma an saba da jin da haɗi ne da mota da menene da menene. Ba za ka iya jayayya ba sai a kore ka yau ko a kama ka a ɗaure. Shi yasa kana kallon abu ba daidai ba ne, dole ka yi shuru ko ko ka yi tawili ko ka bi. Amma kai kanka ran kanka me yasa da da ake zaune lafiya ba ka goyi baya ba ka yi wannan ba? Yanzu abu ya fi ƙarfinka. Abinda ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sahabbansa suka yaki suka bude ko ina fa, me yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da albashi, suna da gida da suke zaune da firiji da menene da ga gidan shi ga unguwar su ga menene da menene, baya so ya bar wajen babu. Gidan shi na kan bayan rakumin sa ne, abincin shi na tare da shi ne. Shi yasa da manzon Allah ce za a je yaki kaza, ce kama hanya za a tafi ke. Amma yanzu rayuwa ta zama ga unguwanku, ga garinku, ga unguwanku, ga gidanka, ga komai da komai a ciki, sa'an nan ga me, ga me? Ga komai da komai a ciki. Ba za ka iya rabuwa da wannan ba, shi yasa imaninka ba zai fi ƙarfin wannan ka kula da addinin Musulunci ba. Abin da ya kawo kenan. Amma lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun shekara 40 suna yaki-yaki sun iya, to ashe Allah ya tarar da su ne. Ya taradar wa manzon Allah ne duk waɗannan abubuwan da suke yi. Yazo ya tarar da su ba gidan su shi yana bayan dabbar rakumin sa ne. Hau da gidan shi kenan da menene da abincin shi kuma shi sai da zai shi abincin shi ba haka bane ba. Yasa an aka ce gazwatu Uhudin sai su ce a tafi, gazwatu Badrin sai su ce a tafi, gazwatu kaza sai su ce a tafi. Amma ga mota, ga gida, ga albashi, irtabatta bi hadhihi al-umur kullah kayfa tatrukuha ila al-jihad, hal min al-mumkin? La yumkin abadan, la yumkin. Kayfa yumkin? La yumkin. Murtab anta murtabitun bil wazifa, murtabitun bi shi yasa duk komai ya rikice ma kowa. In zaka zargi mutane ma zaka zarge su ne kai ma ka sani. Da gangan kake zargin su ka san abu ne ya fi ƙarfin su, su ma ya fi ƙarfin su saboda rayuwa yadda ta zamo. Zamanin sahabban manzo Allah waɗanda suka yi yaki din ba shi da gida, gidan shi na kan ba abin da abin ne da an ce aje shi aje aje a dawo kiki yake ba ruwan shi ayi tafiya kwana nawa kwana nawa. Amma kai kofa ma'aikaci ne, kana da albashi da kake karba kowar wata, wannan fitinan kadai ta ishe ka a ce za a dakatar da albashinka wata daya sai rayuwarka ta yi me? Sai ta tsaya. Balle a ce wata biyu, wata balle a ce an kore ka aiki, balle a ce an kore ka kuma an kama ka an daure. Shi yasa dole al'amura su tafi yadda suke tafiya din nan har Allah ya kawo lokacin da za almaradu kaffaratu. Ko ya cika? Ya cika. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.